kwankwaso da jerin 'yan siyasa daga jam'iyyun adawa 5 da ka iya samun kujeru masu tsoka a mulkin Tinubu. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar kararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. A ranar 29 ga watan Mayu ne za a rantsar da zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu bayan kammala wa'adin shugaba Muhammadu Buhari da ya fara mulki a shekarar 2015. Gabanin rantsar da shi, zababben shugaban ƙasa Tinubu ya kulla alaka da wasu jigajigan 'yan siyasa da suka hada da 'yan jam'iyyun adawa. Bayan sanar da shi a matsayin zababben shugaban ƙasa a zaben da aka gudanar a watan Fabrairu, Tinubu ya sha kiran a yi haɗaka don kafa gwamnatin gamayya da za ta kawo ci gaba ga ƙasa. A ƙasa, jerin sunayen 'yan jam'iyyun adawa ne da ake tsammanin Tinubu zai iya aiki da su a gwamnatinsa. Na farko shine Kwankwaso. Kwankwaso babban ɗan siyasa ne kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaben da ya gabata. Yana ɗaya daga cikin waɗanda ake sa ran za su iya shiga gwamnatin Tinubu a dama da su. Na biyunsu shine samu. Yana ɗaya daga cikin manyan 'yan jam'iyyar adawa ta PDP wanda ake tsammanin a sabuwar gwamnati da za a kafa a 29 ga watan Mayu. A lokacin zaben shugaban ƙasa da aka gudanar, Wike ya yi iyakar bakin ƙoƙarinsa don ganin Tinubu da APC sun ci jihar Rivers kuma ya cika burinsa na ganin ya salwantar da goban jam'iyyar PDP a jihar. Na uku shine Ayo Fayose, tsohon gwamnan jihar Ekiti kuma jigo a jam'iyyar PDP. Yana ɗaya daga cikin waɗanda ba sa maganganun ɓatanci ga Tinubu. Ana sa ran Tinubu zai iya aiki da shi a sabuwar gwamnatin da za a kafa a wannan wata. Ganin yadda jigajigan jam'iyyar PDP suka juya wa ɗan takararsu Atiku Abubakar baya. Sai kuma Chimaroke Innamani, tsohon gwamnan jihar Enugu ne kuma sanata har tsawon wa'adi 2 a majalisar dattawa da ya wakilci Enugu ta Gabas. A lokacin zaben shugaban ƙasa da aka gudanar, Innamani ya fito fili ya goyi bayan Tinubu, wanda hakan ya yi sanadin korarsa a jam'iyyarsa ta PDP. Daga baya ya yi takarar sanata inda ya rasa kujerar ga ɗan takarar jam'iyyar Labour. Sai kuma Reno Omokri, tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kuma jigo a yakin neman zaben Atiku. A baya-bayan nan ya yabi halayen zababben shugaban ƙasa Tinubu a martanin da ya yi wa Peter Obi kan maganarsa da ya ce mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osibanjo ya fi cancanta a kan Tinubu. Omokri ya ce Tinubu ya fi Obi da Osibanjo cancanta sau 10. Sai kuma Lamidi Apapa, shugaban jam'iyyar Labour. A kwanan nan an zargi cewa Bola Tinubu da jam'iyyar APC suke ɗaukar nauyinsa don kawo cikas a ƙarar da aka shigar akan ƙorafe-ƙorafen zaɓe. Duk da cewa Apapa ya musanta zargin da ake masa na cewa ana ɗaukar nauyinsa, amma ya tabbatar cewa idan Tinubu ya gayyace shi zai amsa gayyatar. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.